Bayan tsawon lokaci da masoya mawaƙi Nura M Inuwa suka jima suna jiran sabbin albam ɗinsa na sabuwar shekara, daga ƙarshe dai mawaƙin ya bayyana hotuna da kuma sunayen sabbin albam ɗin. Farin jinin waɗannan albam na mawaƙi Nura M Inuwa ba zai kwatantu ba, domin waɗannan albam an jima ana neman su da kuma jiran yaushe za su fito. Sai da ta kai har aka yi zanga-zanga akan fitowar waɗannan sabbin albam. Sai dai a yanzu mawaƙi Nura M Inuwa yana bayyana cewa ba lallai albam ɗin su wuce ƙarshen wannan watan da muke ciki ba. A al'adar mawaƙi Nura M Inuwa dai yana fitar da sunaye da kuma hotunan albam ɗinsa ne a watan 12 na tsohuwar shekara, wanda idan an shiga sabuwar shekara a watan ɗaya ya fidda albam ɗin kasuwa. Sai dai an samu sauyi a wannan shekara, domin kuwa sai ranar 15 ga watan 2 na 2021 mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa sunaye da kuma hotunan waɗannan albam kamar yadda kuke gani. Mawaƙin da ya zaɓi sunan albam ɗinsa na farko ne daga tsananin soyayyar da masoyansa suke nuna masa, ya sa wa albam ɗin suna Ni da Ku, wanda wannan yake nuna cewa masoyansa yake so ya karrama a wannan albam, kuma da alamu za a ji waƙoƙi da suke nuna ɗaukaka soyayyar da masoyansa suke masa a cikinsa. Albam na biyu, Nura M Inuwa ya yi amfani ne da yanayi da ake ciki na nuna masa soyayya, da kuma har yanzu tauraruwarsa ba ta daina haskawa ba, ya sa wannan albam suna Lokaci. Wannan da yana nuna cewa mawaƙin har yanzu kamar yadda waɗansu suke ganin an daina yayinsa, da alamu ba haka bane ba. Masoya mawaƙi Nura M Inuwa sun yi amanna da cewa duk lokacin da mawaƙin ya yi wani jinkiri na fidda sabbin waƙoƙinsa, to duk lokacin da ya fitar kuma sai ya wanke musu kewar da suka daɗe suna yi. Wannan ne dalilin da ya sa suka yi amanna cewa duk lokacin da mawaƙin zai fidda sabon album, to kawai waƙoƙin cikinsa masu daɗi ne. Yanzu dai abin da ya rage shine waɗannan album su fito kasuwa, kamar yadda mawaƙi Nura M Inuwa ya bayyana cewa a ƙarshen watan nan za su fito. Sai dai har yanzu ba a san wace rana ba ce. Masoya mawaƙi Nura M Inuwa sun jima suna jiran waɗannan album nasa masu farin jini. Allah ya sa dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.